شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa a daidai wannan lokaci ta tashar mu ta Albani TV Kainuwa da Shan Allah cikin wannan shiri mai taken Ramadana a tarihi, a inda muke kawo muku takaitattun bayanai game da wasu ababe da suka faru a ɗaruruwan shekarun tarihin dauloli da zamunan musulunci. A yau insha Allahu a wannan farko shine a shekara ta biyu ta hijira, manzon Allah sallallahu alaihi sallama da sojojin musulmai cikin muhajiruna wal ansar su kamar 310 wani abu, an ce 13 wasu kuma sun ce 16, ya zantuka makamantan waɗannan sojoji na musulunci suka isa watan inda ake ce ma Badar domin gwabza wannan mashahurin yaƙi na Badar, wanda ya kasance yaƙi ne da aka bambance tsakanin tsaba da tsakuwa. Wannan yaƙi da aka sani mashahurin yaƙin nan na Badar, wanda ya auku tsakanin sojojin musulmai waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa da kuma sojojin mutanen ƙasar Makka mushrikai wanda a lokacin suke ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan. Wannan yaƙi wanda ainihin wato za mu zo mu ji a wani darasi da zai zo abin da ya faru a yaƙin, wanda yaƙi ne muhimmi a tarihin musulunci, yaƙi na farko, jihadi na farko, kuma jihadi muhimmi a tarihin daular musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa a ƙasar Madina. Wannan kenan. Abu na gaba a daidai irin wannan rana har ila yau shine a shekara ta 58 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah maɗaukakin sarki ya anshi rayuwar matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amaryarsa, masoyiyarsa, as-sayyida Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiq, as-Siddiqatu bintu Siddiq radiyallahu anha wa an abiha wa salawatullahi wa salamuhu ala zawjiha wa habibina sallallahu alaihi wasallam. Wannan mata Aisha radiyallahu anha, wadda amarya ce a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce kadai matar da ya aura budurwa, kuma matar da aka tambaye shi aka ce wa ka fi so cikin mutane, yace Aisha. Aka ce a'a cikin maza fa, yace mahaifinta. Matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu da ita, kuma ya gaya mata cewa Allah ya sanashe ni cewa ke matata ce ha aljanna. Aisha ita ce mata mafi shahara a musulunci ta fuskar sanin ilimi, kamar yadda Urwa yake cewa ba a san wata mace a musulunci ta kai iliminta ba. Haka na Imam Zahabi shi ma yake faɗa. Mata ce daga cikin mashahuran mata a tarihi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai mata da suka cika da kaɗan, akwai mazaje da yawa da suka cika, amma mata babu wadda ta cika ta batse in banda wasu mata ƙididdigaggu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin su akwai Maryamu mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, da Asiya matar Fir'auna alaiha rahmatullahi alaiha. Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin abin da ya faɗa, ya ce falala Aisha kuma akan sauran mata, ya ce kamar falalar atharid, wato fatan nama da Larabawa suke kallon shi a matsayin wani abinci mai daraja. Nabi ya ce kamar falala atharid ne a kan sauran abinci. Aisha radiyallahu anha ta yi karantar, ta horar da ɗalibai su Urwa su Amra da sauransu, ta yi wato fatawoyi
mata ce zakakura wacce ba a taɓa ganin irinta a tarihin musulunci ba. Allah Ubangiji ya ƙara mata yadda da rahama da falala. Allah kuma ya ƙara wa mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati da sallama. Allah kuma ya ji kanmu da mu da ita da sauran musulmi baki ɗaya. Wannan kenan. Abu na gaba da za mu ambata a daidai wannan lokaci shine cewa a shekara ta 385 bayan hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, shugabannin daular Fatimiyun da suka kafa daula a ƙasar Misra wacce ke tutiyar cewa daula ce ta wato biyayya ga ahlul baiti, suka ba da sanarwar cewa duk mutumin da yake da makami, duk mutumin da ke da lafiya, duk mutumin da zai iya shiga yaƙi, to ya ɗauko makaminsa ya zo a rubuta sunansa a cikin diwanul jaish, kama ce ma'aikatar sojoji kenan, sannan a yanka mishi albashi, kuma za a kwashi mutane don a kai su bakin iyaka da ƙasar Sham don su je su fara ribati, su fara tarewa domin tsoron zahafi, wato tururuwar tahowar sojojin daular Byzantine, wato daula ta Rumawa kenan, waɗanda suke ƙasar Sham, wanda a lokacin suke da kwaɗayin su kawo farmaki ƙasar Misra don ita ma su jona ta da ƙasashen da suke ainihin wato mallaka. Wannan daula ta Fatimiyun, kamar da muka ambata wani darasi a baya, duk da an gina ta ne akan wani sarrai, an gina ta ne akan ƙaryar dangantaka ga Ahlul Baiti, amma lokacin sun yi iyayensu su ga cewa sun tare wannan ƙasa ta Misra daga tururuwar sojojin Rumawa daga ƙasar Sham, sojoji masu wala'i ga daular Byzantine. Allah Ubangiji ya tsare mu. Hakanan kuma a shekara ta 394 bayan hijira, a daidai irin wannan rana, shi dai halifan daular Fatimiyun wanda ake lakabi da Alhakimu bi Amrillah ya fitar da umarni cewa a sauke wani babban alkali Al-Hussein ibn Nu'man daga mukaminsa. Ya ce a sauke shi ne bayan sun samu wato rigingimu da rashin fahimtar juna masu yawa, sakamakon shi alkalin yana da nashi irin ra'ayin wanda ya sha bamban da na sarkin, kullum ba sa jituwa, rigima ta yau daban ta gobe daban. Har ila yau a irin wannan lokaci a shekara ta 409 bayan hijira, wani al'amari na tarihi gagarumi ya ainihin faru. Wannan al'amari ko shine musulmai a ƙasar Pakistan ta yanzu, musulman ƙasar Pakistan ta yanzu sun shiga musulunci ne a daidai wannan lokaci, kuma suka fara azumi a daidai wannan lokaci. Abin da ya faru kuwa shine akwai wani mutum da ake kira da suna Sabtakin, wanda mashahurin wato soja ne, kwamanda na musulmi a Kabul ta ƙasar Afghanistan. A daidai wannan lokaci ya fita da runduna ya nufaci garin Kashmir da ke ƙasar ainihin Pakistan da nufin ya buɗe shi da yaƙi, amma kafin isassa mutanen garin suka samu labari sarkinsu ya fito cikin tawagarsa ta manyan gari, suka zo suka tari wannan kwamanda, suka yi nuna su sun musulunta, ba sa buƙatar sai an yi yaƙi. Daga nan ya kafa daula mai suna ad-daulatul Ghaznawiyya. Daular Ghaznawiyya daula ce da ta yi faɗi a wancan lokaci, ta mamaye wuraren da aka fi sani da suna Mawara an-Nahar, kuma ta wato irin ƙasashen Afghanistan, ƙasashen India, ƙasashen Pakistan da makamantansu, ta mamaye su ga baki ɗaya, ta zama ita ce daular musulunci a wancan yanki, kuma ta rayu tsawon shekaru, ta yi jihadi, ta yaɗa musulunci a wannan yankuna na gabas mai nisa, abin da ya sa aka wayi gari mafi yawan ƙasashen da ke wannan yanki za ka ga ƙasashe ne da sun riga sun shiga cikin musulunci tun ba yau ba. Wannan ya daga cikin alheran da wannan daula ta Al-Ghaznawiyya ta haifar a daidai wannan lokaci. Allah Ubangiji ya samu dace. Har ila yau daga cikin ababe na tarihi da suka faru da wannan lokacin, akwai rasuwar wani babban malami, shine al-Imam al-Maqrizi, Taqiyuddin al-Maqrizi,
wanda aka fi sani da suna Abul Abbas Taqiyuddin Ahmad ibn Ali ibn Abdul Qadir Maqrizi, wanda malamin tarihi ne da hadisi, wanda ya rasu a garin Kahira a daidai irin wannan lokaci a shekara ta 845 bayan hijira. Malami ne da ya kula da rubuce-rubuce na tarihi musamman na ƙasar Misra رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد